menene yasa mace take rage kiran saurayinta, take rage tura masa sakonni, take rage yi masa magana a WhatsApp? Me dalili? Wannan tambayan tana da matukar amfani. Amma idan wannan shine karo na farko da ka fara haɗuwa da bidiyo na, kai following kuma ka saurari bidiyon daga farko har ƙarshe. Sannan akwai sabon TikTok da na buɗe wanda zan dawo ɗora videos ina a kai. Ku je ku yi following, gashi nan na rubuta shi a sama. Zai muku amfani dan nan gaba kaɗan zan daina ɗora videos ina akan wannan. Bari mu je cikin amsa tambayoyin gaba ɗaya direct. Dalilin da yasa mace take rage kulawa da saurayinta ko kuma ma take daina kulawa da shi gabaki ɗaya, bayan kuma daga farkon haɗuwansu yana samun kyakkyawan kulawa irin su kiran waya, tura saƙonni, taimaka magana a WhatsApp ko da baka yi mata ba da sauransu. Lokaci ɗaya kuma sai ka ta daina kuma bayan baka yi mata komai ba, haka kawai. Dalilin da kuwa shine tana so ta zirma ka ne, tana so ta gama jawo ra'ayinka ne. Za ta gama jawo ra'ayinka idan ta samu cikakken control, ta tabbatar da cewa soyayyar ta ya riga ya yi ƙarfi a cikin zuciyarka. Duk testing ɗin da za ta yi maka ko me ya kamata ta yi, za ta yi. To ta riga ta yi, ta fahimci cewa tabbas soyayya ta gama dasowa a cikin zuciyarka. Shikenan, bukatan ta ya biya. Sauran kuma aikin ya rage gare ka. Duk sauran aikin za ta bar maka ne. Farkon haɗuwanku duk ƙarshen ta ma ta fi ka kula da soyayya. Duk za ta yi ne domin ta gama jawo ra'ayinka. Idan ta gama jawo ra'ayinka kuwa shikenan, to za ta bar maka sauran aikin ne, ya rage gare ka. Duk sai kaga ta daina maka wannan. To abin da ya kamata ka yi anan shine za ka bi a hankali, za ka na kiranta, za ka na tura mata sakonni, amma kar ka bari ka zurmu da yawa, kar ka bari ya kasance komai kai kaɗai kake. A'a, akwai hanyoyin da za ka bi wanda za ka sa ta dole ita ba za ta yi maka. Wani hanyoyi za ka bi shine kiran kar ya yawa, kar ya kasance dan tare da kiran kai kuma kai ta yawan kira. A'a, kana kira a hankali, kar kiran ya yawa. In sau ɗaya ne a rana ko sau biyu, iya shi kaɗai. Idan tura saƙo ne, idan ka tura mata text in bata yi reply ba, kar kai da ka ƙara. Ko da kuma ku yi faɗan komai ba, in dai ka ga bata yi reply ba, ka ƙyale ta. Ta gani tana jira kai ta turawa ne, ta maka wasa da hankali. To ka nutsu, in ka tura kar ka sake turawa. Idan kai mata magana a WhatsApp in bata yi reply ba, kar ka sake yin wani magana, kai shiru, ka ƙyale ta. Za ta zo ta yi reply da in ta jira ta ga ba za ka sake ba. In kuma kira ne kai mata one missed call in bata ɗauka ba, ka ƙyale ta, kai shiru, ka ci gaba da harkokin gabanka. Kar ka sake har sai ka ga fa abin ya daɗe ko kuma da kaga an ja lokaci bata zo ta bi wannan kiran ba, to yana da kyau ka sake kira, saboda kila bata gani bane ko kuma tana cikin wani yanayi. In kaga abin ya daɗe to zaka iya ƙara kira ɗaya, to daga wannan kuma kar ka sake. In kaga abin ya ɗauki kwanaki ko satuttuka kaga fa bata kira ba, abin ya daɗe sosai, to wannan zaka iya bibiya, ba wai ka sake kira ba, bincikawa za ka yi ka tabbatar da lafiyanta. Bata kira ba, tana cikin ƙoshin lafiya, ba damuwa, bata kira ba, in dai komai normal ka batta, za ta gama maka wasa da hankali, ta gama wannan testing din nata. In ta gama shirme da wannan abubuwan nata, ita da kanta za ta kira ka in dai tana son ka. In dai tana son ka, sai dai in kuma dama ba wani son ka take ba, shikenan za ta watsar da kai. To wannan shine abin da ya kamata kai. Allah ya sa a dace. In ka ji daɗin bidiyon nan, kai mana liking, kai share saboda wasu masu amfana. Kuma idan ka ji daɗi sosai, ka rubuta mana na ji daɗi a comment section. Kuma in ba ku manta ba, na gaya muku cewa na buɗe sabon TikTok account, gashi nan za ku gani. Allah ya sa a dace.